zazzafan sirri na mallaka. Duk wanda kake so ka mallaka, ko mace ko namiji, ko yaro ko babba, ko a wata ƙasa ko a ƙasarku, ko a wani gari, ko a garinku, ko a wata unguwa, ko a unguwarku, duk inda kake, a kasuwarku ne ko a kamfaninku, ko a wani gari ko a wata ƙasa, ko a wani gida ne kake aiki, ko a wani kamfani kake aiki, duk inda ka tsinkayi, duk inda ka tsinci rayuwarka, duk inda ka tsinci kanka, in dai a wannan gurin ko a wannan ƙasar ko a wannan garin akwai wani mutum da kake so ka mallaka. Kana so ya dinga yi ma alheri akai akai. In ya fitar da zakka ya baka. In duk wani sabgogi ya dinga saka ka ciki. Ko kina so ki mallaka ga mijinki, saurayinki ko bazawaranki, matarka ko bazawararka ko budurwarka, duk wanda kake so ka mallaka. In dai mallaka ce a dai wannan rayuwar ta duniya, to the end ta bature, the end kenan. Wannan asiri ƙarshe ne. In dai ka yi shi za ka samu biyan buƙata. Rashin jini, rashin ba a tsaga ba. Rashin jini, rashin tsagawa. To wannan sirri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa Kuɗin Jini TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da mun saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia. To muna godiya sosai sosai duk inda masoyanmu suke a duniya. Idan yau ne ka fara ganin bidiyon mu, to ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ko da ma kana ganin bidiyoyinmu in dai ba ka yi mana subscribing ba, to ka daure ka yi mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai sosai. Asiri ne na mallaka. Duk wanda kake so ka ga ka mallaka, mace ko namiji duk ɗaya ne. Kuma kowace rana ana yin wannan sirrin. Sannan ko da safe ko da rana ko da daddare duk ana yin wannan sirrin sosai sosai. Mun ba da wannan sirri ne darajar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. A samu ganyen dirimi. Ganyen dirimi, wasu su ce yandi, wasu su ce dirimi. To ganyen dirimi sai ka rubuta haijatu, za ka ga shi muka rubuta haijatu, banatu, aɗala, sa'u, kasahum. Wannan wani babban sakandami ne, ana tasarifi da shi sosai sosai. Ka bubbuɗa wannan hakuran, ka sa sunan wanda kake so a ɗora shi a kan wuta guda 7 kwana.